أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل سيدنا الطاهرين المعصومين بما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن شاء الله sai sura ta gaba, suratul munafiqun. dan sai a ce suratul munafiqun saboda ainihin suna ne ba kalma bace, in ba ka bada sai ya zama suratul munafiqi, sai ya zama an ilafta suran ya zuwa, amma sunan suran ne. Kullum suna na sura kamar suna alami ne, kamar sunan gari ne, ba ma a yin masa tarjama. Wato idan suran alkur'ani kamar sunan sura kamar suna ne alami. Idan ka ji suna alami ba tarjaman shi kake zuwa wani luga ba. In aka ce meye sunanka, masalan ka ce sunana Mahadi, to idan ba za a yi magana da wani harshe sai a fassara ma'anan Mahadi. Da Hausa a ce kai mai shiratarwa, sai cewa kake kira, ce ba su kace sunan kamar ai ma'anar sa kenan ko. Wato kenan suna ne alami, saboda haka sunanakin suran alkurani duk sunanaki ne alami, an ba su sunan, saboda haka ma aka ce suratul munafiqun ba suratul munafiqin ba, saboda suna ne alami. Sunan sura ne munafiqun. Madaniya ita ma ayar ta 11 kamar ta baya. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. إذا منافقين سكذو مكة za su ce mun shaida kai manzon Allah ne. Da wa ake magana? Da Annabi sallallahu alaihi wa Allah ta'ala yake magana da shi. Yace in munafikai suka zo maka za su ce maka nashhadu innaka la rasulullah, za su ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Mun shaida ba suna faɗa ne a lamirin ga'ibi ba, ga su ga annabi ne, a gaban annabi ne, za su ce mishi innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulullah. Allah ya san kai manzon sa. wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ko yana shaidan su munafikai ƙarya suke. billahi alaikum, wa ke shaidan su munafikai ne? Yawa yanzu sauran mutanen da suke gaban annabi, in wani zai ce ashhadu annaka la rasulullah, me za su ce mishi? Me za su ce masa? Mu'mini. Za su ce mishi anta munafiq? Ina, wa ya san munafiki ne shi? Yawa to radiyallahu anhu. Ina amma sunansa mu'mini, sunansa kuma sahabin annabi. yanzu tun daga shi ya zo ya ce ma annabi na yadda kai an manzo Allah ne, kuma an yi sallah da shi tare da annabi, shi khalas shi mumini ne. amma Allah ya san ba haka bane. ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. sun riki rantsarantsan su garkuwa, sai suka karkatar da mutane ga barin tafarkin Allah. Su kan abin da suke aikatawa ya munana. Abin da suke aikatawa ya munana, wato sun ɗauki rantsuwan da suka yi, idan suka rantse da Allah, da sannu za mu ji da sanadiyan saukan wannan suran da wa'annan ayoyin za su fito da maganan asarari, don akwai wanda suka rarrantse da wallahi tallahi billahi lazi akan wani abu, kuma aka karba aka tafi akan, amma ni Allah ya san ƙarya suke. Kuma ayan duk da dai ta zo a dunkule ne, amma tana magana kan abin da ya faru ne, kamar wancan aya duk da ta zo a dunkule ne, ba ta ayyana ba, amma dai tana magana akan wani abu ne hasa, amma kuma ma'ananta amin. Haka ba wannan ba ma haka galiban ayoyin alkur'ani sai zama suna magana ne akan wani abu, amma sai aka faɗe shi da lamirin ami saboda ma'anansu amin, duk da yake ainihin sanadiyan saukan su hasin.
a kusa ta sauka ne tana magana dangane da wani, amma ba ayin ba tana baka labari ba dangane da wannan kawai, tana magana ne a dunkule, saboda haka ya shafi duk mai isa yake irin wannan. kamar da muka karanta a Mumtahina ana magana dangane da wani abu, aka ce wani Hatib bin Abi Balta'a shi wannan aiki, aka ce ya ko da ku imani kar ku yi kaza. Kaga wannan maganan ba ana ba mu labarin Hatib bin Abi Balta'a, Hatib bane, ana ji da magana da mu'mine ne ila yawmil qiyam, kan su dauki asirin mu'mine su tura ya zuwa makiya, shine magana. saboda haka wannan ma tana magana ne dangane da ɗabi'an munafiki na kowane zamani, amma kuma ta sauka tana magana ne a lokacin da ta sauka a sanadiyan saukanta kan wasu munafikai ne, amma tana magana da dangane da kowane munafiki ne ila yawmil qiyam. sun ɗauki rantsansu wanda suka ce wallahi tallahi sai a yarda gaskiya ne, sun ɗauki shi junnatan garkuwa, ya zama garkuwa, wato ya kare musu ainihin, yanzu su sun shiga cikin jimlar muminai, saboda haka jininsu da dukiyansu ya sami kariya. yanzu ba za a kashe su ba, ba za a ribace su ba, ba za a bautar da su ba, yanzu sun zama cikin jimlan muminai. yawa fasaddu an sabilillah, sai suka karkatar da mutane gaba da tafarkin Allah, ainihin sun toshiya ga bin tafarkin Allah ta nan, saboda suna wa'insu ayyuka na neman katange kar a bi tafarkin Allah ne, su dai sun sami kariya ne kawai. innahum sa'a ma kanu ya'malun, abinda suke aikatawa ya munana na munafunci da suke yi. na a tafsirin Qummi ya kawo sanadiyan saukan wannan sura da bayanin da zake, amma da sannan za mu karanta shi a gaba in mun je can wajen ƙarshen sura ɗin. wai za ra'aitahum tu'jibaka ajsamuhum, in ka gansu jukkunansu zai innahum sa'a ma kanu ya'malun, sai mene dalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. wannan wato saboda ainihin sun imani ne sannan suka kafirci. zalika din nan yana komawa ga menene, wato munafuncin nan nasu kenan, saboda sun imani ne sannan suka kafirce fatubi'a ala qulubihim, aka yunke zukatansu, aka rufe zuciyan kenan. wato sun yi burin sun so kafircin ne sai suka yi zaman su a ciki, ko kuma la yabqa kuma ya zama ba su fahimta, ba su fahimtan hakikanin imani da ingancin imani. yawa zalika bi annahum amanu, yace alanu al-iman bi alsinatihim fasaddaqahum an-nasu wa ma asra'a ma zahara kufrihim walu'inu ala kulli lisani. wato sun bayyana imani da harsunansu, mutane suka gazgata su, amma nan da nan kuma wani abu sai bayyana na ayyukansu da zantukansu, sai ya tona abin da ke ransu, sai su sami la'anan kowane harshe kuma. sai aka yunki zukatansu ya zama ba su fahimta, sai su suka zarce tsawon rayuwarsu akan ba su shirya zuwa ga alkhairi. wai za ra'aita mutu ujibu ka ajsamuhum, in ka gansu ganin su zai baka mamaki, ma'ana ganin su kama gunin ban sha'awa, muminai. yawa a zahiri su menene su
mu'minai yawa gunan ban sha'awa mu'minai bayan Allah mutanen kirki shine to ujubuka islamu a jikunansu da yake an ce a samun saboda mene akwai a ciki akwai zuciya akwai ruhi a cikin jiki akwai ruhi shi ruhin bai miƙa wuya ba gangan jikin ne ya nuna a zahiri amma ran da ke cikin jikin shi bai miƙa wuya ba a ransa bai miƙa wuya ba amma jikinsa ya miƙa saboda haka jikin zaka ga lafiya lau shigan mumini wa in yaqulu tasma' li qawlihim in sun magana zaka ji zancen su zaka saurari zancen su wato idan suka yi magana za su yi magana ne felan irin na bayan Allah su nuna su daram suna tare da annabi har ma an magana su ce ai wannan sai dai bayan mutuwan mu muna nan tare da kai ya rasulullah sai dai mu mutu ba ja baya wa in ba hawa su bayan Allah kaga mu bawon Allah mu'mini to ka gani in yi magana felan ka annahu hushubun musannada kai ka ce su katakai ne da aka jinjingina ya zuwa bangaye ke domin a gine-ginen su a wancan lokacin sukan amfani da itatuwa wajen hadawa da gini kamar yadda mu ma a sauran mu da muna yi da azara mukan sa azara to akwai ma wata azaran da akan gindaya ta a ce mata wai timba ko da ke timba ma'anansa azara ne wanda akan daddora ba ko kuma al'amudai kamar yadda yanzu wannan rumfan da muke ciki gashi nan yana da al'amudai na karfe to dunkina ne ga jiki ba ruhi yawa yana zama amma ma ya gane komai shine aka misalta shi da itatuwan da akan jingina su a jikin katanga don su dogari don haka nan suna gini sukan sa itatuwa a jikin gini to ka gashi kesam kenan kyam amma ma'ana baya fahimta ba ruhi a ciki gashi jikinsa kamar da gaske amma ba ruhi me yake nayan kanahum hushubun musannada ma'anansa kenan fi kaunihim ashbahan khaliyatan anil ilmi wan nazar ga su jukuna amma rayukansu ba ilmi ba ganewa wato kaga jiki ne kawai kenan ba ruhi a cikin tafsirin ummiyyat daga imam bakir alayhi salam yana cewa la yasma'una wa la yaqilu ma'anansa kenan ba sa ji ba sa ganewa yau kamar da yanzu ko karatun da muke yanzu nan sandunan da aka tokar wannan wurin yaya suna ta jin wa'azi su ma ina tambaya ne yawa to haka nan su ma suke haka nan ga su kaman sanduna kawai ba su jin komi ba sa gane komi jikuna ba ruhi mana gangan jiki ba ruhi ya sabuna kulla sayhatin alaihim wato jingina su da cewa kamar su sanduna ne ba saboda rayukansu wawe ne ga hankalta da fahimta amma bayan nufin ba su ji ba su gani ba ne suna ji da kunnuwansu suna gani da idanunsu suna hankaltan abin da suke ganewa me suke ganewa duniya suka sani in ana bayani duk suna duban maslahan duniyarsu saboda abin da suke ganewa ke ya sabo na kullum sayatan alayhim suna tsammanin kowace tsawa a kansu ce wato ainihin lokacin da ake saukar da aya in aka ce ya kulul munafiquna kaza ko an gane mu yana tana ko da shi ake wai kuluna kaza an bayyana ne an gane karfa tona karfa roja yana duk lokacin da aka yi wata magana aka ce to jama'a yanzu a fita amma akwai wasu mutane masu zagon kasa ya ci labari ne ya san abin da muka shirya je ne ce ya za a yi sani in ji wasu kada na ya za a yi sani to ko da lokacin da tsammanin ko tsawa a kowace tsawa suna tsammanin a kansu ne
wato humul adu waɗannan su ne makiya fa hadarkum kiyaye su. wannan makiyan tsuntsa kenan su gara makiyin waje wanda shi da ma yace bai imani ba, ya bayyana maka shi bai imani da kai ba, shi kuma yana son ya gama da kai ne, ya zo maka da yaki gashi can ga kanan akwama ya ce san bai yarda da kai manzo ba kuma zai kashe ka. to shi ko wannan ya zo ya yarda da kai manzo ne, yana tare da kai amma zuciyarsa na tare da wayancan, kila yana kai musu ma labari, ana shirya da shi ta yadda za a zo a murƙushe ka. ku gaya min wanne ne ƙiyansa ya fi muni, wancan wanda ya ce shi maki ne bayyana gaskiya, ko ko wannan da ya ce masoyi ne amma maki ne? shi yasa aka ce humul adu, wannan shine makiyin sosai. fa'dharhum kiyaye su, wato ya hatara da su, domin makiyin cikin gida ya fi muni. gara na waje shi bai maka munafunci ba, ya ga maka gaskiya shi baya son ka, ya zo faɗa da kai. yayin da ya zo ya ce ya imani, ya ce yanzu ya gane, sai ka iya gazgata shi. amma wasu suka imani da su ce ai da masu gaskiya ne, a kafa da suka kafirci sun faɗa a sarari su kafirai ne, to yanzu kuma yanzu masu gaskiya ne iman sun yadda ne. to ka gara su, in ya ce shi kafiri ne da gaskiya faɗa shi kafiri, in ya ce ya imani da gaskiya imani ne, kaga za a yi amince masa ke. amma ko shi wanda ya zo ya musulunta domin kiyaye maslahansa, alhali shi yana tare da makiya, to nasa ya fi muni. qatalahumullah, Allah ya tsine musu, domin kullun qatala ma'anansa la'ana ne. Allah ya tsine musu. to yani idan mutum idan aka ce an tsinuwa a wajen mu akan yi addu'a ne, kamar yin salati shi ma ana yin addu'a ne, da salati da tsinuwa duk ana roƙon Allah ne, wannan ka ce Allah ya masa salati, wannan ka ce Allah ya tsine masa. idan ka tsine mai tsinanne wanda Allah ya tsine ma, kana da lada. in kai salati ga wanda Allah ya masa salati, kana da lada. in kai salati ga tsinanne, kana da zunubi. in ka tsine wanda Allah ya masa salati, kai ma tsinanne. yawwa in Allah ya ma mutum salati, kai ka tsine masa, kai ma tsinanne. idan Allah ya tsine ma mutum, kai masa salati, kai tsinanne ne. in Allah ya tsine mutum, ka tsine masa, kana da lada. in Allah ya ma mutum salati, kai masa salati, kana da lada. to qatalahumullah, to Allah ya tsine musu, kai kuma ya kamata kai musu, ka ce Allah ya yarda da su. qatalahumullah ce du'a'un alaihim, addu'a ne akan su. Allah yana addu'a ne? Allah yana addu'a? me ya amana addu'a? ku ga man roƙo, Allah yana roƙo? ya roƙi wa ne? in Allah ya faɗa ya ce Allah ya musu rahama, ya yi musu rahaman kenan, tun da shi ke yi. kaman asa kullun aka ce asallahu kaza, ai Allah ya riga yake. asa tabbas ne a wajen aikin Allah, wajen wani ne yake fata, amma Allah ta'ala yana fata, shi yake yin abinda ake fata din. saboda haka salatin Allah shine yin rahama, inuwan Allah shine yin la'ana, ya nisanta shi da rahama ke. amma wani ne zai ce, wani ne in yace qatalahumullah zai zama du'a'un alaihi, amma ba Allah ba. in Allah ta'ala ne ya yi masu la'ana din, ya ce ma'anar shi ya nisanta su daga rahamarsa. anna yufakun, yaya ake sarrafa su haka? ya ake sarrafa su gabarin gaskiya kenan. mutum ya zo ya ga annabi, ya ga mu'jizozi, ya ga abin da ya gani, amma kuma dai saboda washi maslahan kansa, ya zo ya ci dai kawai shi kenan dai, shi maslahansa kawai ke nema. duniya ita ce iyakan abin da ya sani, kuma ita ke hankoro. saboda haka in ya bi annabi ne domin biyan bukatan rayuwarsa, ko ya yi dunya yana jin tsoro, ko dun yana kwaɗayi, ɗayan biyu. saboda haka sai bayyana, ko yana jin tsoron kar a zo a kashe shi, saboda haka dukiyansa da jininsa lafiya, yana kwaɗayin zai sami mukami, zai sami dukiya, to shi ke
to shi duk abin da ake faɗa shi wannan maslahansa kawai ke tunani, saboda shi abin da ya gane ke ya kan kwalonsa ba ta tunanin lahira. wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usuhum, in an ce musu to ku zo ku nemi gafaran ku nemi gafara wajen manzo Allah ya nema muku gafaran Allah, ku zo manzo Allah ya nema muku gafaran Allah. Yawa sai kaga sun karkatar da kawo kansu. Irad shine sun karkata kai, ko zan mutum yadda yake in yana son ya ce a'a bai yadda ba yakan kada kai ne, kada kai sai su kada kai, ma'ana ku zo aje manzo Allah ya nema muku gafara, mai wa Allah ya gafarta muku, sai su kada kai. Me kada kai? ba su yadda ba. Yawa yace udufan iradan wa istikbaran an zalika, wato ainihin suna masu girman kai ga barin wannan. To wannan wani wata waƙiya ce ta musamman, tun da an kira wasu ne ya zuwa ga bilan gafara din, shi yasa suka kuma ki. sai ma aka ce to sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, to daidai ne ma gare su ko kai musu ka nema musu gafara din ko baka nema musu gafara ba, Allah ba zai gafarta musu. Wato ko da sun zo manzo Allah ya ce Allah ya gafarta muku, to Allah ba zai gafarta musu. kun sa kisan munafikan tauba wanda yake ta zo bayan munafiku ne, don ita tauba bayan ta ba jimawa manzo Allah ya bar duniya. Bayan suratul tauba ba san akwai wata sura da ta sauka ba kuma sai wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. wasu da yake suna da notion din cewa idza ja'a nasrullahi wal fath ta sauka daga karshe ne, sai suka ce sai ita san ba haka bane. idza ja'a nasrullahi wal fath ta ma riga suratul fath sauka. inna fatana laka fata mubina tana bayyana idza ja'a nasrullahi, ta riga idza ja'a sai da tazo sannan inna fatana ta zo. tauba ita ce karshen sura. to shi a wannan an faɗi wa'yansu munafukai su 80 da yan kai, ba a faɗin sunan nake su ko ina za su ce maka su 80 ne da yan kai, wanda suka ƙi zuwa Tabuka ba da wani dalili ba. da suka zo sai manzo Allah ya ce me dalilin ta baka samu zuwa ba, sai ce ai kaza da kaza ya faɗi wa'yansu dalilai, sai manzo Allah ce to Allah ya yafe maka, sai fita yana dariya. manzo Allah ya bida masa gafara, shikenan kaga ya huta. manzo Allah ya ce Allah ya gafarta masa, ba kaga Allah ya masa gafara ba. to amma kaga Allah ta ce ko kai musu ma ko ka bida musu gafara ko ka duk ɗaya ne, ba bambanci. wato ma'ana manzo Allah yana iya cewa Allah ka yafe musu, amma kuma Allah ba zai yafe musu ba. kam da yawa manzo Allah kan mutum addu'a kan, amma kuma shikenan da yayi saboda wanda li a bayyane, amma bayan nufin sai Allah ya karba addu'a, don su munafikai ne da ayyukansu za a yi musu hukunci. saboda ainihin sun ci gaba akan sun nace akan kafirci. inna allaha la yahdil qawmal fasiqin, Allah ba ya shirye da mutane fasikai. ya zama wato kenan mutum ya fita da'a, sannan kuma sai Allah ta'ala ya ce to shikenan an zo ranar lahira, sai Allah ta'ala ya kira mutane sai ce to ku wa'annan kafirai ne, kun yi mummunan aiki amma ku je aljanna. a ce saboda ne sai ai an masa addu'a. ina ma'ana ga imani da aikin kirki? ba shi ke ashe ai ana mutu addu'a ne kawai, ko bai imani ba sai shiga aljanna, ko bai aikin kirki ba sai shiga aljanna, ko ai mummuna aiki sai shiga aljanna. ba haka bane, su mutane ne fasikai, sun fita daga da'a. humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulullahi hatta yanfadu, su ne masu cewa din nan kar ku ciyar ga waɗanda suke tare da manzan Allah har sai sun watsi. kun ga wacan a ayan ƙarshe
in faddu ilaiha wa taraku qaima ana ce hatta in faddu ma'ana sai su watsi. wannan su ne ainihin fakiran da suke fakirai daga cikin muhajirin wanda suke tare da annabi, su kuma ahalin madina suna daukan ɗawainin sosai. su wa'annan ashe dun kuna taimakon su ne, shi yasa suke zaune a garin ku daina ne sai su watsi. in suka ga ba su samun support ina zama a ƙasa sai su fita su watsi su bar gari. ku ne masu taimakon su, ku daina ciyar da su wa'annan fakiran sai su bar gari su watsi, sai annabin ya zama zikon ba kowa tare da shi. walillahi khaza'in as-samawati wal ard, taskokin da ke sammai da ƙasa don na Allah ne, wato arzikin sama da ƙasa nawa ne Allah ta'ala ne ke azza, ba ku ne balanta ku, in ma ba ku ciyar da su ba Allah zai azurta su ta wata hanya. yanzu Allah ta'ala ya so su sami arzikin su ta hanyar ku, amma in kuka hana ma bayan nufin sai su raba arziki. walakin al munafiqina la yafqahun, sai su dai munafikai ne ba su fahimtar haka, sun dauka cewa ainihin su ne ke ciyarwa, ba sun cewa Allah ta'ala shi ke azurtawa ba. yaquluna la in raja'na ila al madinati la yukhrijana al azm min hal azam, suna cewa in muka koma Madina to madaukaki zai fidda makaskanci. mun koma Madina daukakakke zai fidda kaskantacce. abinda mai faɗin wannan wani mutum ne, yana nufin yanzu an koma Madina shine daukakakke, kuma yana nufin annabi ne yake nufi kaskantacce, zai kore shi Madina an koma. wannan ya nuna wannan aya ta sauka a hanya ne kafin a dawo Madina. walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun. alhali izza ta Allah ce da manzonsa da mu'minai, sai dai su munafikai ba su san haka nan ba. su rudu da ganin cewa sun ɗaukaka shine dukiya da 'ya'ya da matsayi na mukami shine ɗaukaka. saboda haka suna ganin su suke da wannan, saboda haka za su yi amfani da wannan su fitar da annabi daga gari, sai ya zama shi kenan sun kore shi kenan. dangane da zarika bi annahum amanu thumma kafaru, akwai riwaya a cikin usulul kafi da yake cewa ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا يجي إن الله تبارك وتعالى سمى من لم يتبع رسوله في ولاية وسيه منافقين. Allah ta'ala ya ambaci waɗanda ba su bi manzansa ba a miƙa wilaya ga wasiyinsa, ya ambace su munafikai. waje alaman jihada wasiyahu imamatahu kaman jihada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yasa duk wanda yayi jayayya da limancin wasiyin annabi kaman wanda ya musanta annabi, wanda ya musanta limancin wasiyin manzon Allah ya musanta manzon Allah ne. wa anzala bidhalika qur'ana, ya saukar da alqur'ani sukutun akan wannan, wato ya saukar da aya alqur'ani ya ce akan hakan. فقال يا محمد إذا جاءك المنافقون بولاية وسيك قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين بولاية علي لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله والسبيل هو الوسي شين سبيل إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا برسالتك وكفروا بولاية وسيك فطبع الله على قلوبهم فهم لا يفقهون. قلت ما معنى لا يفقهون؟ wanda ke tambayan shi sunansa Muhammad bin Fudayl, yana tambayan Abul Hasan Al-Madi salamullahi alaihi, sai ce mishi ma ma'ana la yafqahun? yaqul la yaqiluna nubuwataka
dangane da kuma wai za ra'aytum tu'jibuka ajsamuhum, akwai hadisi mai tsawo a cikinsa, wala Allah wannan a cikinsa akwai maganan amirul mu'minina wanda ke da tsawo, magana da tsawo, amma ciki za mu kawo shi a Najil Balaga insha Allah, inda amirul mu'minin ke cewa mutum hudu ke maka hadisi. Yawa na ɗaya nan bai kawo shi ba, amma zan kawo na ɗaya wanda ya ji abinda manzon Allah ya faɗa, ya kiyaye da abin da ya faɗi, ya san nasihi da mansuhi, ya gaya maka kamar yadda annabi ya faɗa. Na biyu wanda ya ji abin da annabi ya faɗa, ya kiyaye amma bai san nasihi da mansuhi ba, ya gaya maka mansuhi alhali bai sani ba, kai ka ɗauka wannan hukuncin sananan alhali an shafe. Don hadisai wani yana zuwa wani ya zo bayan ke share shi, na ƙarshe za a ga maka ba na farkon ba, in an ga maka na baya sai a ce maka amma wannan an shafe shi da kaza. To shi ya ga maka hukuncin da aka shafe amma bai san an shafe ba. Da ya san an shafe da bai gaya maka ba, kai kuma da ka san shafaffe ne da baka aiki da shi. Saboda haka sai ya zama gashi nan ana aiki da shafaffen hukunci, wanda saboda wanda ya kawo hadisin bai san shafaffen magana ba. Na uku wanda ya ji daga annabi bai kiyaye ba, ya zo ya gaya maka kamar yadda yake tsammanin ya ji daga wajen annabi, iyakan itikadin sa haka ya ji daga annabi. Da ya san yayi kuskure da bai gaya maka kuskuren ba, amma shi ya dauka daidai ne ya gaya maka. Kai ma da ka san kuskure yayi da baka karbi kuskuren ba, amma ka dauka da gaskiya. Na hudu to shine wannan munafiki, shi da gangan rajulun munafiqun yazharu al-imana mutasanni'un bil islami la yata'assamu wa la yataharraju an yakdhiba ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi mu'tamida. Shi wannan baya jin nauyi, baya jin cewa laifi ne yema manzon Allah sallallahu alaihi wa kariya. sahiba rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ra'ahu wa sama'a minhu, ya ji daga manzon Allah ya fahimci annabi sallallahu alaihi wa alihi, ya ga manzon Allah ya kuma ji daga gare shi. Wa akhadhu anhu wa hum la ya'rifuna halahu, sai mutane suka karbi hadisi daga wajen shi amma ba san hadisi ba. Su a wurin su wannan mu'mini ne, sahabi ne, ya ga annabi, ya ji annabi, iyakan fahimtar su mutumin kirki ba su sani ba, suka karbi hadisin. wa qad akhbara Allah ta'ala an al-munafiqina bima akhbarahu wa wasafahum bima wasafahum, kuma Allah ta'ala ya bada labarin munafikai da abin da ya bada labarin, da ya kuma sifata su da abin da ya sifata su da shi, ya faɗe su a cikin Al-Qur'ani. فقال عز وجل وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم. in ka gansu za ka gansu mu'minai lafiya lau, masha Allah, bawan Allah na gari, sahabin annabi, in yi magana ka sa masha Allah, haka mai annabi ya ga masha Allah, ka ɗauka sosai hadisi sahihi daga wajen sahabi, khalas. thumma baqaw ba'dahum fatafarraqu ila a'immatid dalala, sannan kuma suka wanzu bayan su, suka kuma yadu yanzu suka wanzu tare da a'immatid dalala, shugabannin bata, wadda ata ila na da masu kira zuwa ga wuta, bizuri wal kadhibi wal buhtan, da ƙarya, zur da kadhib da buhtan duk ƙarya ne, da lugogi ne na ƙarya, zur, buhtan da kadhib. fawallauhumul a'mala wa hamaluhum ala raqabin nas, suka mika musu shugabanci, suka dora su akan wayar mutane, wa akalu bihim ad-dunya, suka ci duniya da su. wa inna man nasu ma'al muluk, su kuma mutane tare da sarakai suke, kamar da Imam Hussein yake cewa annasu ala dini muluki, su kuma mutane suna kan addinin sarakan su. wa dunya illa man asma Allah
wa inna man nasu ma'al muluki wad dunya su mutane tare da sarakai suke da duniya illa man asima Allah sai wanda Allah ya kiyaye ta kai zage fa hadha ahadul arba wannan dayan hudun kenan na ba ku labarin sau nan anan bai kawo sauran ukun ba na ga ba ku labarin uku sai ukun farko ɗaya ne ya ga maka sahihin magana daga annabi kuma ya kiyaye kuma ya san nasu yi da masuli amma su ma biyun akwai iska sauran biyun wannan bai san nasi ba ya ga maka hukuncin da aka shafi ana aiki da shi da akwai hukumce da wayansu suke bada fatawa da su shararrun hukumce amma su ana aiki da su a matsayin hukumci alhali an share su da yawan kuma waɗansu kuma hukumce a kan rashin fahimtar abin da annabi ya faɗa ne shi mutumin da iyakan fahimtarsa ya ga maka gaskiya ne amma ya yi kuskuren ji ko ya kusan ganewa saboda haka ya baka iyakan gaskiyansa ne shi ba munafiki bane kaga mutum na biyu da na uku ba munafikai bane amma na ɗaya bai san nasu yi da masuhi ba na biyu kuma bai kiyaye hadisin ba amma duk wa'annan akwai hukumce to wanda ya fi hadari shine na hudu wanda shi ya tabbatar ƙarya yake ma annabi kuma shi ma hukuncin su duk an yi gina mazhabobi da hukumce a kama shari'a akan wa'annan hadisan kaga ɗaya bisa hudu ne ke yake gaskiya kai ce da ma ɗaya bisa hudu ne domin ƙarerin sun fi yawa kuma duk a gine-ginen hukumce a halatta jinai ne a shekar da jinai ne a ɓanna su dukiyoyi duk da abin da aka ce an jauje an to lokaci ya ƙure mana za mu karanta wannan bayanin ya ƙulu na da in raja ana ilal madinati na san wannan kowa ya san wane ya faɗa kowa ya san shi zai ce mana abdullahi bin ubay bin salul masha Allah insha Allah amma akwai wanda suka bi abdullahi bin ubay bin salul haɗari su ne wa'anda ba sani ba wanda suka wanzu bayan annabi suka gaya mana hadisai sun san kuma annabi bai faɗa ba annabi ya san ana masa ƙarya tun yana dare don haka ne yake cewa ma man kadhaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar haka a wani wuri ce wani yana kusa da shi ai wannan ai annabi ba ya ai mutum ji annabi ya mishi shi ai annabi ya faɗa kan yace ainihin ayyuhan nas innahu kathura kadhabuna alayya a lokacin yana da rai yake cewa kathura kadhabuna alayya masu ban ƙarya fa sun yawaita man kadhaba alayya fa yatabawwa maq'adahu min nar to annabi yana da rai ma ba luka bayan bashi na inshallah yau 20 ga watan Ramadan kuma ya dace da ranar fatuwar Makka saboda ranar nasara a gare mu ranar farin ciki ne kamar ranar Badar 17 ga wata a shekara ta 8 bayan hijira ranar 20 ga watan Ramadan ranar gida shi na da bakwai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya shiga Makka da mutum 12,000 mutum biyu kawai suka yi shahada don an dan kwama ciki mutum biyu kawai suka yi shahada kuma sanadiyan shahadan su ba su shiga tare da sauran runduna ba ne sun zo daga baya ne sai wa'yansu jama'a suka yi hujumi a kansu suka kashe su to a ranar ne kuma ya rusa gumaka ya kuma dora amirul mu'minin alayhi salam akan kafadansa ya umurce shi da ya rusa wani gunki da ke kan Ka'aba domin wannan kisan takawan amirul mu'minin ga kafaɗa annabi don bazala ya so a rusa wannan gunkin sai ya ce ma Ali to ka ɗauke ni ne in tun kuɗo ko ni ne zan ɗauke ka sai ce ya rasulullah gani naka ne yadda ka sai ce to kai kawo bayana
sai ya taka kafadunsa. yace lokacin da ya taka ba kafadan annabi ya daga yace yana iya ganin kansa na saman bakwai. Ranar shiga maka akwai wani da ya shiga ya wuce gaba da tuta yana cewa al-yawmu yawmul malhama, al-yawmu yawmul malhama, wato yau ranar daukan fansa ne. Sai Abu Sufyan ya zo a guje ya ce ya Rasulullah, ko da ba kake ba haka yace ba, ya faɗi wani abu ne, ga wani can yana cewa al-yawmu yawmul malhama. Sai manzo Allah ya ce ma Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam, je ka karbi tuta a hannun wannan mutum. Ya je karba, ya canza taken yana cewa al-yawmu yawmul marhama, yau ranan yafewa ne, ranan tausayi ne. Shi ko wance ya ce malhama, ranan shekar da jine ne. Ya ce a yau ranan tausayi, ranan yafewa ne. Sannan ne kuma wayannan da suka tabbatar an fille musu wuya an gama bisa ka'idan da suka sani a al'adarsu. Mutane suka yaƙe ka tsawon zamani har kai galaba a kansu sai ka tattara suka fille musu wuya. Suka tattaro duk suka zo sun ɗauka annabi yau zai fille musu wuya. Ciki ko hadda Abu Sufyan da ɗansa Muawiya da sauran wayansu manya-manyan dulaka wanda daga su gaba suka waye gari ana ce musu as-sahabatu radhiyallahu alaihi. Suka zo sun dauka annabi zai fille musu wuya ne. Yace mu kuke tsammani zan muku? Suka ce sun san fillan wuya ne, su sun daddora hannunsu akan sun shiru sun yi zugum sun dauka da za a fille musu wuya ne. Yace me kuke tsammani zan muku? Suka ce to ai kai mai zumunci ne, kai mai rahama ne. Sai ce izhabu fa antum khulaqa, ku tafi an sake ku. Sai yasa ake ce musu dulaka da ayan dulaka daga baya su suka zama halifofi, su suka rika mulki, suka tsoro akan wuyayen muhajirin al-awwali da ansar, suka dinga girbe musu wuya. To ranar farin ciki ne wannan, domin rana ce ainihin da ya zo daidai da ranar fatuwar Makka. To kuma a gabanmu kuma akwai ranar bakin ciki, don ranar masoyanmu kamar yadda ya zo a hadisin Imam Ja'far Sadiq, masoyanmu su ne masu farin ciki da farin cikin mu, masu bakin ciki da bakin cikin mu. In kana son mutum, ko kuma kada mu ce maka mutum yana son ka, zaka iya ganewa ne in abin bakin ciki ya same ka zaka ga ya bakin ciki, idan abin farin ciki ya same ka zaka ga ya farin ciki. To rana ya ta gobe kuma ranan shahadan amirul mu'minin kenan, da safiyan ko kuma ce cikin jijjifin daren 21, kuma har wala yana cikin layalul qadar. Saboda kamar yadda muka saba yau za a zo shi ma a raya wannan dare ga masu bukata wanda su zama a gidansu sai abin su masha Allah, kuma ƙara kaimi goman ƙarshe din nan. Yanzu in ban da daren yau da daren jibi, sauran darare ana son salolin Ramadan din nan na tsakanin garba zuwa isha da bayan isha ka yi rako'i 30 ne maimakon 20 wanda ake tun daga 1 ga wata. To kuma daren yau da kuma daren jibi su kuma ka ƙara ƙaimi ka cike sauran ragowar 70 din, har da addu'o'insu, har da tasbihin zahara tsakanin kowace raka, kowace raka biyu in ka yi sai ka yi tasbihin zahara ka karanta addu'a da in kana da ƙarfi insha Allah. In kuma mutum bai da ƙarfin da zai ko addu'a tsakanin kowace raka'o'i biyu, to ya raka'a 10 a jere, sannan ya zauna ya addu'o'in guda 10 ya sujada na shukur, sannan ya miƙe sake wasu 10. Masha Allah, daidai gurgudu. Masu ƙarfin jiki kar ku yi sake shekara shedan ya ruɗe ku ka ɗauka sai ka zama ɗan shekara 60-70 sannan kai sallah. In ka kai ba za ka iya ba, ko kuma mai yiwa ka mutu baka kai ba. In ka ga dama yi amfani da ita kafin ta kuɓuce. To yanzu dai wannan 10 ƙarshe ɗin ka ga Ramadan ya kuma yi azaman komawa wucewa. In ya wuce kenan, in ka ga wani ne daban ba shi ba, ya gina ya ga ƙara ƙaimi mala.
a cikin wayannan dararen masu zuwa tabbas akwai lailatul qadr khairun min alf shahr, wanda ibada a cikin ta yafi ibadan dare wata dubu. to ka gani yafi ibadan ba wai daidai da wata dubu ba, yafi ibadan wata dubu. saboda haka a nemi lailatul qadr. in ka ce min wani dare ne sai mu ce to tun da yake dai a cikin dararen nan ne guda 10, me yafi sauƙin ka tsaya 10 din, ba shi ba dai 10 ne kawai ba, in ka tsaya duka ɗaya daga cikin su wanne ne? ku gaya mini. lailatul qadr ne, yawa ka san ka dace da lailatul qadr. in ba za ka iya ba yi karda don wayannan da aka fi karfafawa, kamar wannan lailatul qadr karka yi sake. har ma akwai wanda yake ta Imam Ja'far Sadiq yace ba lailatul qadr ɗaya bane, yace to gaya mini ranar mana, yace to ka neme ta mana da 10 karshe. yace to in aka sami yace to idan aka sami bambancin ganin wata tsakanin garinmu da wani gari fa yace me yayi saukin neman ta a dare biyu, sai ka nema da wannan da wancan duk baka san wanne ne. yawa insha Allah. to Allah ka ganar da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirin da ke ci, ka ba mu ikon aikata. rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.